da ya je yaƙi saboda ganima hal yankon su min a jarihi wani abu cikin sa zai tawaya ko ba zai tawaya ba Ya ta yaƙi saboda mene ganima wani abu cikin ladarsa zai tawaya al’amamu al’ani sai ce ai ba ma ba zai tawaya da ba bai da ladan ne kwata-kwata na fatan fahimta saboda ai je don bai ma da ne gabaɗ amma lauyan bukhari sai ce <Sess> a imamu ibn hajar ke ce ba haka abin yake ba abin da yake nufi shine idan ya mishararrikan niyarsa ya je dan Allah </glactated> kuma ya je dan mene in an samu ganima shi ma ya warbar an fahimta to zai samu tawaya ko kuma za a fashi lada ta gaba daya to wannan kai da allah dan ganima an ladansa <laughs> ba zai zama guda ɗaya ba ina ba a abu. In dai mutum ya musharaka babu laifi don ya ji jihari saboda wannan don Allah wanda koda ba ganima zai ji Kun fahimta amma kuma yasa yana sa a samu wato wannan ba zai rasa samun lada ba sai dai shi zai tawaye daga mene daga wancan wanda ji da gaba ɗaya. ina fatan fahimta da haka anan ibn Hajar ya daidi da wannan magana da ya fada shi ma aini bai fadi wa magan shi daidai ce wanda ya tafi jihadi zalla dangani ganima to ba shi da komai shi abinda ya shi ne a samu kudi inda ba za a samu ba zai je ba to bai da komai kaga dukkan suna meni kenan suna kan turba kenan shi shi an baka bakafance saba ba wani abu da kaji zaka mutane suna ta fada kan shi ba wani saba ne na fada ba da za a zauna a kallan kiyafu da shiga a wani ga abu ne na wani bai fance shi ne wane fi haƙamar shi mawancin bifance shi ba ne